Allah yamma ta yi kuma so muke mu sauri mu je ana jiran ni wani sauri zan yi duk wannan saurin da nake yi bai ma ba ka san tsohon ne ba yaro ba ne ni na tsufa na sha miya baka ji ba na ba ma yadda yake baka ji ba wallahi ai ban iya ƙara tafiyar nan ba haka dai nake dan jin daɗin ta in na ƙara in na je gida jin jikin zan yi sosai zan ji jikina wallahi da ma za ka mutu na wuce na je ina ai ina nan sai na ga abin da ya ture buzo na ina nan yaro sai dai ku ta wucewa muna nan wallahi wai Allah subhanallah subhanallah ka je can din kai nawa ba shi ya shi ma ba sandu to ai ni a tun bai da zan ma ya kawai gani na ne a nan ban sani ba kai da kace bayan ka na ciwo wallahi tallahi gani na ne kawai a nan gurin nan gani